أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة يا uwa. Yau ma mun zo muku da wata tsarabar Juma'a. Muna bayani akan matsalar da ta shafi ƙarancin maniyyi, wanda masana sukan kira shi low sperm counting, wanda ƙarancin maniyyi yana haifar da matsaloli da yawa, kuma suna haifar da shi. Wanda yake yana fama da matsalar ƙarancin maniyyi, to ala kulli halin ko da ta wani irin ɓangare ne abin ya faru da shi, to ya ga abin da zai yi, zai samu abubuwa ga su za mu zayyana muku kamar haka. Duka abubuwan da za mu faɗa abubuwa ne masu sauƙin samuwa, kuma abubuwa ne da ake mu'amala da su a yau da kullum. Na farko abin da zai yi, ya samu rogo. Idan ya samu busasshen rogo, ya samu busasshen dankali. Idan ka samu busasshen dankali, za ka yi ƙoƙari sai ka samu wani abu na ana ce da shi yansur. Idan ka samu yansur, za ka samu wato ainihin waken suya. Idan ka samu waken suya, za ka samu wato gyaɗa fara. Ita ce za ka ga ƙwayoyinta ƙanana ne amma fara ce, kuma ko ina ana noma ta. To saboda haka wa'annan idan ka same su, to sai ka samu ganyen ɓaure. Idan ka samu ganyen ɓaure, za ka shanya shi ya bushe, ka yi garinsa, sannan ka haɗa shi da garikan wa'annan. Dukkaninsu wa'annan ana samar da garikan su ne, ka yi amfani da shi tsawon sati ɗaya, insha Allahu rabbi. Kowane irin matsala ne wanda ya shafi ɓangaren wato ainihin ɗaukewar ruwan maniyyinka ko kuma ƙarancinsa, to in Allah da Allah zai farfaɗo ma da shi, kuma za ka yi mamaki irin yadda Allah ya farfaɗo ma da shi. Don haka za ka yi godiya wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, insha Allahu rabbi. Wayannan ababe suna warware wannan matsala ta low sperm counting. Ga mai neman ƙarin bayani ko wani ƙarin haske, to a iya tuntuɓar mu ta hanyar WhatsApp namba namu a wannan cibiya mai albarka, wato Fikira Traditional Medicine Herbal and Research. To za ka iya neman mu akan WhatsApp 080 34 60 62 64. Sai mun ji daga gare ku. Allah ya samu dace. Amin.